Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A wannan bidiyon da muka zo da shi zan nuna muku yadda za ku sai da docs ɗinku a exchanges da kuka tura. Yawancin mutane sun tura docs ɗinsu wannan exchangeojin manya guda 4: Binance, Bitget, Get.io da kuma Bybit. So zan nuna muku yadda za ku sayar da shi zuwa dala. Sannan akwai bidiyon mu a baya da muka yi da za a nuna yadda za a yi P2P a sai da dalan nan zuwa naira. So wannan bidiyo yana da muhimmanci sosai, ku kalle shi a ƙarshe da muku yadda ake yi. Sannan idan ka canja doc ɗinka ko ma dai wani irin token ne kuma dala, so baka da matsala. Wannan tashinsa da sokarsa ba zai yi affecting ɗin dalarka ba. So dama ana rububin a siyar ne wani lokacin saboda in an yi launching yana yin ƙasa, ko kuma idan ya yi ƙasa in ya yi sama ya yi tsiri dole ya yi ƙasa to sai ka sayar. So wannan zan nuna yadda za ka sai da shi zuwa dala, yadda daga baya sai kai P2P. Sannan da farko ina so ku gane cewa wannan exchanges guda 3 da muka tura a cikinsu Binance ita kaɗai ce ba ta P2P, amma Get, Bitget da Bybit duka za ka iya P2P a ciki ka sayar. Amma Binance sai dai ka canja zuwa dala, in yi so dala ka tura ta can inda ake P2P sai kai. So da farko zan fara da Binance. Nan shine interface na Binance. In ka shiga, in an turo maka token ɗinka na docs zai zo wallet ɗin da muke kiranta, ma'ana spot wallet. So spot wallet shine dole sai in token ɗinka na spot wallet ne za ka iya trading ka sai da shi. Wayancan exchanges ɗin da na lissafa guda 4, Bybit ita kaɗai ce ba a tura spot. Ita ma wani lokacin ana tura maka spot. So farko me za ka fara yi shine za ka zo wallet. Duk exchanges can da na ke magana akai tsarin su ɗaya ne. Dukkan su wallet ɗinsu ko kuma asset ɗinsu daga gefe yake ƙasa hannun dama. So in ka zo za ka taɓa spot, kaga za ka ga abin da aka turo ma. In ka ga docs ɗinka anan, to that means baka da matsala. In kuma ka gan shi a funding ne, sai ka yi transfer ya koma spot, ya za ka yi sai ka taɓa wannan transfer ɗin. So kun ga daga funding zuwa spot, ka bar shi haka nan sai ka taɓa inda BNB yake, sai ka zaɓi token ɗinka. In doc ne sai ka sa docs misali, ina fata kun gane. Sai ka taɓa max sai ka yi confirm transfer. So za ka ɗauke shi kenan daga funding ya dawo spot inda za ka iya trading. Ya za ka yi sai ka taɓa wajen trade ɗin nan. Wajen trade ɗin nan da na taɓa, so yawanci in ka buɗe za ka gan shi a wani abin anan ko a BTC. Kun gana wannan yana Tron saboda last trade da na yi Tron ne. Sai ka taɓa nan wajen TRX USDT. In ka taɓa sai ka yi search. Probably ma za ka ga doc ɗin a wajen tunda yanzu shi yake tashi. Sai ka rubuta docs. Gani ko? Zai kamo shi. In ka rubuta docs zai kamo shi. In ya kamo shi sai ka yi, saboda yawanci Binance ba tafiya nuna ba, in na je Bitget za ku gani. So in ya kamo shi sai ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi zai zama docs ɗin ya zo nan wajen TRX ɗin nan. Ina fata kun gane. Tunda sayarwa za ka yi sai ka taɓa sell. Nan wajen ai kun ga limit order. Limit order shine ka sa farashin da idan ya zo zai sayar maka. To sai ka taɓa kan shi ka mayar da shi market. Market order shine ya sayar maka a farashin da yake na lokacin. So sai ka zo nan wajen. Kun ga nan da nake taɓa, kun ga 25%, kun ga 50%, kun ga nan 75, kun ga nan 100. To in duka zaka sayar sai ka sa shi a 100, sai ka taɓa sell docs a nan wajen. To zai sayar maka shi ya mayar maka da shi dala. So wannan dala kuma daga nan sai kai P2P idan ana P2P, amma anan ba a yi. So wannan Binance kenan a takaici. Misali zan je Bitget. Ban sani ba ko kuna biye da ni. Duk tsarin nasu ɗaya ne. So ita kuma Bitget asset ne maimakon wallet a nan ƙasa. So yawanci ana turowa a spot wallet ne. Yawanci a spot ake turo abu a Bitget. Ina fata kun gane. Dan ya kasance shi ma ba a spot yake ba, so za a iya turo maka shi a funding. Amma dai duka a overview za ka gan shi, sai dai ka kasa yin trading. Ya za ka in ka gan shi a overview a nan sama, kuma ka je wajen trade baka gan shi ba. So za ka taɓa transfer ne. Ka taɓa transfer nan sama ka sa shi a funding, ƙasa kuma ka sa shi a spot. Kun ga haka za ka yi, ya zama duk abin da yake ya dawo kan spot. Nan kuma ka zaɓi token ɗinka na doc, sai ka taɓa all, sai ka yi transfer. Ina fata kun gane. So zai dawo spot wallet kenan. Sai ka zo nan wajen trade. Kun ga nan wajen trade, sai ka zo nan trade, sai ka zaɓi nan saman nan, sai ka zaɓi docs. Ina fata kun gane. Kun ga za ku gan shi ma kun ga yana countdown, saura wayannan awanni 47. Sai ka taɓa kan shi zai hau wajen. So sai ka taɓa sell tunda sayarwa za ka yi.
nan wajen a market yake, in sayarwa za ka kai tsaye dama ka bar shi a market, in kuma limit order ne za ka sa farashin da idan ya zo zai sayar ma. So ina ba ku shawara idan farashi ya maka kawai ka sa shi a market, sai ka taɓa nan ko 50% in rabi za ka sayar, 75% ko kuma 100 in duka za ka sayar, sai ka taɓa sell down, zai canza ya koma dala. Ina fata kun gane. So in ka mai da shi dala, daga nan ka tsira daga saukarsa. In ƙasa zai ta yi dumping, so banda kai ciki saboda ka riga ka sayar. In kuma sama ya ta yi to ba zai tashi da kai ba za ka samu riba ba, ka riga ka sayar da shi. Shi yasa muke ba da shawara idan market cap ɗin da muke expecting na 1 billion ya fito da shi, so ka ɗan jira ya ɗan tashi kaɗan sai ka sai da shi, ko kuma ka sai da wani adadi ba duka ba, saboda kar ya ringa tashi babu kai. Sannan ko da ya damfa ƙasa kana iya komawa da wani adadi, domin ba project ne na wasa ba, kar ku rabu da shi. So wannan kenan. Idan muka koma batun Bybit, saboda an fi sa Bybit, ba zan yi amfani da Get ba saboda Bybit zan yi magana da ita saboda yawanci an fi saka Bybit da wa'ancan. So ita kuma Bybit in ka zo nan bangaren asset, so yawanci ana turowa ne a funding. Idan ka zo kaga an turo maka shi a spot, to shikenan baka da matsala, sai ka zo nan wajen spot. Kun gane ko? Idan kuma ka zo ka gan shi a funding, so sai ka yi transfer, sai ka taɓa wajen transfer ɗin nan. Kaga from funding to spot, sai ka taɓa wajen BTC ɗin nan, ka taɓa ka zaɓi docs, ka yi searching docs. Kun gane ko? Sai ka taɓa max duka, sai ka yi transfer, ka yi confirming. Zai tashi daga nan funding ya dawo nan spot. To nan za ka iya trading, sai ka taɓa wajen spot. Nan wajen Ethereum USDT sai ka taɓa wajen, sai ka yi searching docs. So ba mu gan shi ba saboda bai shiga kasuwa ba kunna. Kun gane ko? So sai kai inda ya fito maka, sai kai trading din shi. Zan yi misali yanzu da Ethereum, sai ka taba sell, just like yanda muka yi wadancan. Nan wajen limit order sai ka sa market, saboda za ka yi amfani da farashin da yake a nan hannun daman nan. Ina fata kun gane. Kawai sai kai in duka ne ka sa nan zaren duka, in 75% ne, in rabi ne, yawa in ma adadi kake so ka sa, sai ka sa adadin docs ɗin da za ka sayar, sai ka taɓa sell, to zai sayar maka. So wannan shine inda ake yin canji, ma'ana trading daga token zuwa abinda ake cewa USDT dala kenan, wanda muke yin P2P mu sayar da shi. Sannan zan sa a ƙasan bidiyon nan, zan sa link na bidiyon da na yi yanda ake P2P a Bybit. Sannan akwai yanda ake yi a Bitget, akwai yanda ake a Get, duk iri ɗaya ne. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. In kana tambaya ku yi magana a ƙarshen bidiyon nan, ko kuma ku yi min magana a WhatsApp, insha Allah zan baka amsa. Sai an jima, na gode.